mutanen suna cewa ita wannan baiwar Allah daga ta ji rugugin hadari take fara yin tsiro. Bai fi ruwa ɗaya aka yi ba ko biyu na damuna, amma ga shi yanda ta fara girma. Tafasa kenan. Ba ita kaɗai ce mai irin wannan ɗabi'ar ba, hatta wannan ciyawa da na daɗe ina magana a kanta, tana da wannan al'adar ta fitowa farko-farkon ruwan damuna. Wannan ita ce ƙayar tsidau, ciyawar ƙayar tsidau, wacce na sha yin bayani a kanta ta yanda take taimakawa maza wajen magani. In Allah ya yarda yau zan yi bayani a kan yanda ake haɗa su su biyu su zama wani ƙaƙƙarfan magani da izinin Allah. Wannan tafasa kenan, wannan kuma tsidau. To idan aka tashi ana amfani da saiwar kowacce daga ciki. Ita wannan shi ne saiwarta, jijiyarta kenan. Ita ma tafasa za a tsigo saiwarta, wannan kenan. Sai a ɗibe su a yanyanke iya saiwar ba tare da an yi amfani da ganyen ba. A haɗa su a kirɓa a daka. In aka daka sai a sa garin jar kanwa a ciki a cakuɗa. Mutumin da yake fama da matsalar sanyin ƙashi, riƙewar gaɓoɓi, kai hatta stroke, wato matsalar shanyewar ɓarin jiki ko kuma rashin aiki na ɓarin jikin mutum, in Allah ya so ya yarda ana shafawa ana massage da shi, za a samu sauƙi, jijiya za ta warware da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.